أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'an mu muna muku barka da wannan rana ta Juma'a. Dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu. Na'am, idan wannan shine farkowanka shigo wannan gida namu mai albarka, ko shigowanki wannan gida namu mai albarka, a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato maku kai tsaye. Na'am, jama'an mu, sirrin da muka kawo muku yau shine sirrin turaren neman arziki. Duk wanda yake neman arziki daga wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ko yana so ya dinga samun buɗi a cikin lamarinsa ko kasuwansa dai, ko wani abu dai na aikin da yake yi, ko saida properties, to duk wanda idan ya aiwatar da wannan aikin turare ɗin nan, na'am, bi'iznillahi ta'ala zai samu biyan buƙata a cikin gaggawa. Na'am, ya ake aiwatar da wannan turaren shine kamar haka: za a nemo ganyen tumfafiya, za a nemo 16 ko 21. Idan aka nemo ganyen tumfafiya, da safe ake zuwa a tsinka wannan ganyen tumfafiyan da sassafe. In ka tashi kafin fitowar rana, za a je a nemo wannan ganyen tumfafiyan ko 16 ko 21. Idan aka samo, sai a rubuta alam nashara ƙafa ɗaɗɗaya a kan ganyen nan. Sai idan ganyen ya bushe, sai a daka shi. Za a daka shi, kuma sai in an daka shi, za a ƙara daka shi tare da ganyen kafin malam. Za a nemo ganyen kafin malam, ganyen bin rana, da kuma kimba. Idan aka nemo waɗannan abubuwan, wannan ganyen guda huɗu, in an daka su tare ya daku sosai, sai a busar da shi a inuwa, ba a rana ba, ma'ana a cikin ɗaki za a iya busar da shi. Sai a nemo turaren dando'ala, da turaren dangoma, da turaren six flower, shine za a yi mixing wannan turaren da shi. Idan aka yi mixing nashi, ya ɗan ƙara shan iska kaɗan, sai a dinga yin turare da shi, ana hayaƙi da shi. Ana hayaƙi da shi kafin mutum ya fita harkokinsa ko kasuwansa. Mutum ya dinga hayaƙi da waɗannan turaren kullum da safe. Bi'iznillahi ta'ala mutum zai samu wadata. Mujarrabun ne sosai, yana aiki sosai da sosai. Na'am, so a wannan muka kawo muku ƙarshen wannan sihirin namu. Don Allah a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato muku kai tsaye. Ina waɗanda suke so su duba taurarensu, ga dama ya samu. Duk wanda yake so ya duba taurarensa, ya yi mana message a kan WhatsApp number namu, bi'iznillahi ta'ala, amma da sharaɗi idan mutum ya san date of birth nasa. Na'am, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.